ke ga mun wando. Ya Allah ku tare mini. Ka ne muka kashe mutane. Ya Allah ku tare mini. Dan Allah da mai. Da wannan kare. Shi fa da mai ke mun ma. Kare da mutane. Kare. Ni fa yau gurin naka yau naka mun da yauta. Ai gaskiya har ga Allah ne ma hakan nake. Na fada abinci America buge ni. Allah. To wai da kusan sallah mun wili ba. Subhanallah. Wai tsaya. Wai tsaya. Ayo. Salamu alaikum. Ai keken ma bace kuma ba komai. Da amma ai na ga ga mun wando. Ba komai. Wando. Kai. Anya. Rabi ko? Kana ji ko? Jirgin sama ne ya fada rijiya a Kaduna. Jirgin sama. Kankare. Ba da ita banza. Kai, gaba ne? Wai me a kai ni ta gidan kani ba mai ke Ya ɗibo mutane 500. Jirgin sama? Ina gaya ma wannan. Jirgin sama? A'a. Jirgin sama? Ko abin ma da ya sa kawai na taho da gudu kenan. Eh. Subhanallah. ya shiga cikin rijiya mutane zai biya ka ce zai biya ka hankali dai kake a bai na san bare ya mu da za fara san bare ke to wannan ke ne yanzu haka yanzu yana maka bashi ne yan kun na biyo shi kun na biyo shi ha zauna ta gudu eh zo ne zai kaga mutum ya rasa in bai samu rake aljanna ba yayi babban asara ai giwon ga Allah ka samu rake me da rake ne fa ake haɗa mun fetur Allah ba haka ne sai ka na share rake ina gudu ai shi fa an ka gafa da man rake ya kama da wuta za ka kau ba a iya kashe hanyar kano take wallahi ya karanta yadda da saudiya a mafarki wallahi Allah ai baka ji ba baka ban labari ba ka garin mu in kai girgira kana hango maka kuma barki kana shan fata ka sai ka mutu barki gaskiya wannan raken naka ba irin wanda na saba bane ai yar gona kenan da wace ka saba kai ai akwai raken da aka yanka mu ina sha ne ina sha tana ganye tana jan gaba ina gaya maka raken da ina sha ne tana ganye tana jan gaba tana zaki sai da ne ina gaya maka sai da ne kwana 3 ina sha tana ba ka yadda ba ne me gangare ba ba labarin na haka take amma me ka da bada wani gaskiya ai mata kai da ha ba ne kai ba me ka ba kuɗi ba gane me kuke ni ai ba me ka ba kuɗi ke tashi ba gurin nan ba kai mana kare da ba ni dai ba zan tashi ba gaba da ciki na kumbura ni ma haka mutane ana ga muku gaskiya kuna dauka ƙarya ne gaskiya mana ya ne kuma ka rike gaskiya ka inda ne kyam ba sai nayi ba ha wata sai